da kuma tabbatar da walima angwanci wannan farko an ce a wani Zainab ga bishi a gidan manzo akwai Zainab bintu Kuzaima kusa da uba gidan manzo Allah ya mata su a gano da kuma Zainab bintu Jahash ita wannan yabo manzo Allah saboda Umayma ce baban da Umayma bintu Abdul Talib a gano da Umayma da Abdullahi wa manzo Allah ya rayu wasu da haka Zainab ce da manzo Allah cousins sun tana da amma da sun manzo tana da mai abin gidan su da amma shi da kawo abin a gano ta wani ne haka girma ta ji a wani mutane cewa tana sa kuma da zai aure ta ne wani ita ba kuma shi a shi ne wannan fata ba shi kuma annabi amma ba ya masa ta rantsa ce idan Allah ya sa annabi ya aure da sai ya zama mata biyu ana cikin wannan ne Allah ya kawo zai a gano barayi sun sace shi sun gawa shi kasuwar bayi annabi cewa a kace da cewa maza ya shi mata ba a kasuwa ya je kasuwa sai ya ba ko sai ka zai ko sai shi wa ma'asa sai ne wa kace ni ba yi wa maza ya ba amma shi kawai sai da ce ko sai ta da ko ta ko a kai sai ka yi abu maza Allah aka ta neman zai a kare masa da babansa da ɗan uwan baba su da zai maza Allah ne ma sai masai yana gida sai ga baban da ƙanan baban su yi suka ce muri duke ne masai wannan baban sa ne kuma ɗan uwansa ne ce ga kamanin mako ne ba da yanzu da ya kawo su zuwa mutum da ɗan sai ce ai sai sanya kasuwa a madadin bawa suka ce kai masu gida mun da ce ba ya ɗan ne ba za mu zuwa a gida wasu yin kuɗi yana ne na gode sai da ya mu gyara yana kuma sai da kai mu gyara